ni da gaske na soki ai ba zan tozarta ba. Soyayyar da na yi miki a ƙasa ba ta faɗi ba. Ba za na miki dole ki janye ra'ayinki ba. Mukina, a waɗan taure. Dalla malam wai miye sai wani bina kake yi, sai wani naci kake kana bina, miye ne da wani matattan mashin ɗinka. Ina za ka je? Ina za ka je? Zan je kora mata. Na tsaye daga ana wulakanta na mutum Allah. Ko maka zauna. Rono. Kan ta dankalin ka wannan ƙarshe ga yana biyo ta. Muna nan za gani sai ta kwaɗa mai mari. Ayo. Allah ku. Ha. Ai kallo. Mari kin san bako da sallama ai ba mu bane ko. To wa ya sani ko mungun nawa nan kuma kai ka sani. Ai ba zai ma. Da so da ƙauna ke ce za na sa gidana. Da Allah mai gida ba ga babu ɗiya a nan gun ba. Na bo ta budurwa ta yi nan wajen. Kaman kai ne na ganka ku biyu ko? Eh, ni ne. Mai kafa biyu. Shine. Kaga uwa mashi ɗin. No, I can't do that. Shi din maburan? Baburin yana tawa kan shi wuta. Ayo. An ya zai nan kuwa shi kaɗai ne ka fita da nan ba zai nan ba. Ka fi nan ta kudu za ka gama shi kaji kake kwanye. Shi kaɗai na gina ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga su baburan nan aro su ne.